السلام عليكم، انا سميد العزيز. جود افتر سنكون يا ابو تنكن ساش سماشي دغ غدا ميلم بيود دغ غدا ريبير اكنوش كدي انا مش غنا shine ya sha gota kuwa ga wani dukkin na haka nan gurin nan daki ne manufallin daki guda ya shi ne falo kasa tayar ne ya shi ne daki nan kuma ventilation ne da kuma kitchen nan kitchen ne ta cikin kitchen din za a shiga ventilation na shi ma ventilation ne akwai ruwa bismillah ya dan dishi bayan makarantar na Congo nan da tsakar gidan ne